akwai abin da ke faruwa malam Yusufa. Ibn Duraydi yana wata magana ta man zalaman nasa tahamun gulma. In kana taka mutane kiyaye maka suke ba sa shiga gulmin ka. Sai ya ce wa azza anhu janiba wa tama. Mutane ga duk wanda ita usasa musu to sun fi cutarsa da taka shi fiye da macijin da ke karkashin ƙasa. To ban san me yasa malam yayi wannan magana ba. Wato sallallahu salamata wa lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata magana in ka ji ta sai ka rasa ta ina ma zaka fara maganan ta. Yanzu ba malam maganan da yake yi ba wanda bai san Shehu Tahir Usman Bauchi yana da kuɗi ba, amma ba ɗan ɗariƙar da ya isa ya tashi ya je ya kai masa matsaloli ko wani abu makamancin haka, ko ya roƙe shi ya ce ya ba shi kuɗi zai ƙara aure da sauransu. La haula wala quwwata illa la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Dan Allah malam mu ji tsoron Allah. Wallahi da Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yi magana, kar ka shigar da kanka cikin abin da baka da ilimi. Wallahi kuna shigar da kanku cikin abin da baku da ilimin sa, ba ku san me hakikanin abun ba. Abu na farko malam sai yana gwada cewa kai an zo an roke ka, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ba a zuwa a roke shi, kaman kana hada yanzu kana gwada kanka da Sheikh Tahir Usman Bauchi, yanzu kai wa kanka adalci. Zaka bada misali akan ka, sai ka nemo tsaranka, sai ka nemo sa'anka wanda kuke daidai kai da shi, sai ka gwada misali da shi. Amma ka kira Sheikh Tahir Usman Bauchi, sai ka bari in ana maganar Malam Abubakar Mahmudu Gumi aka kira Sheikh Tahir Usman Bauchi, to nan in kaga ka bada misali daidai. Amma misalin na farko yanda ya ruguje kana magana akan kanka, sannan kuma sai ka kira Sheikh Tahir Usman Bauchi. Wannan kadiyar abu na ɗaya kenan. Abu na biyu a cikin wannan kadiyar, malam kar ku zaman to maruwata. Wai masu magana suna cewa al-bakhilu aduwullahi walau kana aliman. Wasu ma sukan ce hadisi ne tare da ban san ingancin sa ba. Al-bakhilu aduwullahi walau kana aliman. Maruwaci abokin gaban Allah ne ko da malami ne. Me yasa za ku zaman to maruwaci? Kana malami ka zo kan mimbari kana faɗan cewa mutane sai su dinga zuwa suna cewa su kawo maka matsaloli, su kawo maka batun kuɗin aure. To dama wa za su je wajen shi? Akarmakallahu manzo Allah haka ake zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun tabbatar mana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullum in an zo gurinsa ko bayi da shi, Annabi baya cewa bani da shi, cewa yake ina da shi zan baku. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhudi kanat la'ahu na'am. Annabi bai taba cewa Annabi ban ya ce a'a ba, baya cewa la. Laula tashahhudi ba dan kalman ashhadu an la ilaha ba, kalman la ilaha illallah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan la. Ko yaushe la din manzon Allah akwai ne. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani yazo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina son ka bani kuɗi zan yi auren ƴaƴana. Manzon Allah bai da shi, ya ce masa ibta alayya, je ka ci bashi zan biya, je ka ci bashi zan biya. Abinda kake faɗa din gashi irinsa aka yi wa Annabi, kuma ka ce kai ahlus sunna ne. Aka ce wa manzo Allah ya ce ibta alayya, je ka ci bashi. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi ma kallafaka Allahu ma la tudik. Allah bai dora maka abinda ba za ka iya ba. Aka ga manzo Allah ya bata rai. Sai da Sayyidina Bilal ya kalli manzo Allah ya ce anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Ya Rasulullahi kai ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci daga Allah. Sahabbai suka ce fasurriya an wajihi, sai aka ga fiskan Annabi ta yi fari tana murmushi saboda an ce yi ta bayarwa. Manzo Allah ya ce bi hadha umirtu, da haka aka umarce ni in yi ta bayarwa. To yanzu idan mun dauki sunnar manzo Allah ga ta karara, Annabi ko babu cewa yake je ka ci bashi zan biya. Malam yau kana kan kujera da kake wakiltar manzon Allah, mimbarin manzon Allah, kana complain akan mutane suna zuwa gidanka suna cewa ka bamu. Ka fa sani Annabi ya ce Allah yana da mala'iku guda biyu, wannan mala'ikun kullun addu'an su Allahumma a'di munfiqan khalafan, Allah ka bawa mai bayarwa ninkin baninki, wa a'di mumsikan talafan, ka bawa wanda baya yake hanawa ka sa mai asara. Addu'a kake so ta fada kanka? Ashe ba abin alfahari bane Allah ya rufa maka asiri har wasu daga cikin bayin Allah suna zuwa suna cewa ka bani.
kai kuma ka bayar din. Complain ya kamata ka yi akan ana zuwa wajenka a ce a baka, ko kuma gode wa Allah ya kamata ka yi da ya zama na waɗannan bayin Allah ya fifita ka a kansu, suna zuwa suna cewa ban. Ai kullun al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannun da take bayarwa ya fi hannun da yake karba. Yau malami ne yake gori wa mabiyansa masu zuwa wajensa, suna zuwa suna cewa malam ka bamu. Kar ka mance kai fa kullun hannunka haka yake, kullun hannunka haka yake, kana yi wa Allah ban. Akwai ran da Allah ya taba fushi ya ce malam Musa Yusuf ka takura min da roƙo? Akwai ran da Allah ya taba yin wannan fushin? To kai me za ka yi fushi da bayansa? Ashe ba rufin asiri bane wanda fa suka zo suka ce ka ba su din nan, baka fi su da komai ba a gurin Allah, baka fi su da komai ba. Da Allah ya ga dama za a samu inqilabul mawazin, ma'auni sai ya juya su zamanto su ne a makwafinka, kai ne a makwafinsu, kai kake zuwa ka roƙe su. Amma Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka, suna zuwa su roƙe ka. Yau kuma kai ne kake complain. Malamai an mai da mu kowa sai zo ya kawo matsalan su, sai hatta yanda har ana kawo baitin wane ne ibn Dradin ne kowa ya cewa mutane in ka sake musu suna shige maka, amma in ka taka su akan abin duniya, haba karam kallahu, kan abin duniya ba girman ka bane wallahi. Ka gode wa Allah. Kullum mu roƙon da muke wa Allah muna tawassuli da annabi, muna tawassuli da manzon Allah ka samu mu zamanto hannunmu su zamanto indararan da zaka dinga yassarewa bayinka. Allah ka bamu mu basu, suna zuwa kuma suna roƙa. Allah ka sa kar mu gajiya, matukar muna da shi Allah ka bamu mu basu, ba wani gajiya akan wannan nasiha na ɗaya a wannan bangaren. Nasiha na biyu a wannan bangaren, maganar Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi. Ba wanda bai san yana da kuɗi ba, gaskiya ne. Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi Allah ya rufa masa asiri, ya yi masa arzikin da ba basarake ba mai kuɗi ba ɗan kasuwa ba talakan gari ba, kuma Allah ya masa wannan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah akan wannan. Amma abinda baka sani ba malam shine, yaro in baka san gari ba saurare daka, tambaye mu ka je ka gani. Kullum yanda kake ganin muridan da suke zuwa gaban Sheikh Tahir Usman Bauchi, idan yau mutum 1000 sun zo gaban Sheikh Tahir Usman Bauchi, ina tabbatar maka 200 in sun kawo hadiya, to ina tabbatar maka 800 sun zo karba ne. 800 sun zo karba ne. Yana daga cikin al'adar Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ko zuwa aka yi wasu su zo su ce akar makallahu ai ba mu kuɗi, a ba mu gida za mu yi aure, zaka ga wasu daga cikin muridai ko wasu daga cikin ƴaƴa suna musu tsawa. Haba malam, a yanda shaida ce wajen ku suka zo ko waje na, wannan mu shaida ne. Bai ma dade da faruwa da ni ba, wani bawan Allah ya zo yana ta irin wannan, da ce akar makallahu ku dinga sassautawa, kuma duk yanda suke. Wallahi Sheikh Tahir Usman Bauchi bai taba zuwa wani ya zo da bukata ya ce a jira, sai ya tsaya duk yanda za ku mai tsawa zai tsaya ya shiru ya ce ba ruwanku. In ya gama, in bukatar za a bashi duka a bashi duka, in ba za a bashi duka ba ce mai to ga abin da ya samu yanzu ka yi hakuri ko ka dawo wani lokaci. Bai taba wani ya taba zuwa wajensa ba. Bukatun da wallahi mabukata a yanzu zan iya rantsewa da Allah, gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi waɗanda a yanzu suke cin abinci a ƙarƙashin Sheikh Tahir Usman Bauchi, na rantse da Allah babu wani sarki ko wani gwamna ko wani attajiri da zaka iya nuna wanda suke cin abinci kullum a ƙarƙashin sairin Sheikh Tahir Usman Bauchi. Babu, wallahi babu. Wannan yaƙini wallahi, rayukan da kullum za su ci a ƙarƙashinsa, wallahi babu gwamna babu attajiri da yake cin abinci irin yanda bayin Allah suke cin abinci a ƙarƙashinsa. Barin baka wani abu guda ɗaya, yanda ka faɗa ka ce Allah ya masa arziki, to ka bincika musamman garin da kake Kaduna. Kowa ya san alaƙar Sheikh Tahir Usman Bauchi da Kaduna, haka ne? To ka je ka binciki gidajen Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da suke Kaduna. In ka gama ka zo ka binciki na Bauchi, in ka gama ka binciki na Kano, in ka gama ka binciki na Abuja, ka binciki na Niger, ka binciki garuruwan da duk yake da gidaje. Ka nuna mana gida ɗaya da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi yake aka sa wani haya a cikin gidajensa. Wasu ma ba gidaje bane, kamar ni nan gidana nan makwabta na, kana fita bakin titi tankace can hotel ne gashi nan ka talla, ga kuma wani gida na Sheikh Tahir Usman Bauchi anan. Ka je ka duba ka gani, gaba ɗaya an fitar da mutane hotel ne aka zuba almajirai. Mutum ya zo bani da ɗaki zan ya aure shiga fi sabilillahi wa rasulihi. Wannan kuma kake magana akan sa? Kai magana akan abin da ka sani a karmakallahu, kai magana akan abin da ka sani,
da aka ga an zo maulum shida da sun bauchi za a zo a kawo wannan ya kawo hadiyan a 1000 dubu kaza kana gurin kuma zaka ga an dauka masu bukata sun zo a raba wa wannan a ba wa wannan a ba wa wannan a ba wa wannan a ba wa wannan haka fa lamarin yake. kai yanzu malam kana da gida ɗaya naka bayan gidan da kake ciki wanda almajiranka ne saboda fifita su kai ba idan akwai gidan da gumi ya ajiye wanda wannan gidan na malam ya ce su zauna ka su yi haya a nuna mana gidan malam Abubakar Mamudu Gumi guda ɗaya a Najeriya wanda gumi ba ya haya ai su zauna a ciki ba haya ba. amma ka je ka duba ka gani sai sa wani abu in kuna faɗa muna dariya muna kuma takaici muna jin mamaki duk gidajen Maulana Shitaru Usman Bauchi gidaje ɗaruruwa ba gida ɗaya da ake haya duka almajirai ne kawai. abinda ake dubawa ya alakar ka da alqur'ani kana da alaka da alqur'ani tafaddal zo ka zauna har tsawon rayuwanka har sai ran da Allah ya baka. kuma abinci kuma ake dauka kuma ake ciyar da su ake ba su. amma kaga duk baka san wannan ba wanda za su zo kuwa kullun ne masu zuwa aka rauka Allah ba ayana bai da lafiya zan yi to ku dinga magana akan abin da kuka sani kar ku dinga shiga lamarin da ba ku sani ba. mu ma sai wallahi sai da ta kai wani sa'in da ƴaƴa da jikoki da almajirai ana wajen zaka ga akwai wanda ni na masa nasiha akan irin wannan na sayyidina Umaru da sayyidina Rasulullahi din kenan na masa nasiha na ce yanzu ai inda shi yake kuna zuwa shehi ku ce shehi kaza ku me kuka yunkura amma shehi baya son wannan fada yake. to da haka dalla ku dinga magana akan abin da kuka sani ko ƴaƴansa ne yaji za su yi magana zai kwabe su zai ce ba wajen ku aka zo ba ruwan ku. daga wannan maganar da kake malam kana magana ne akan abin da baka sani ba na baka abu daya ka je ka lissafa sannan kuma abu na biyu wanda zan baka a cikin wannan bangaren ka je ka duba Shaidaru Usman Bauchi tsakanin Najeriya da makarantu na Alkur'ani sun fi makarantu guda 500. ka je ka bincika shin zaka iya samun wata makaranta da ake haddatar da yara Alkur'ani cikin sauki yanda dan talaka da dan mai hali zai iya shiga irin makarantunsa. ka je ka duba. ku kuwa makarantun kun an je yanzu kun fi son ku ga an kawo dan minista dan sanata an kawo dan governor an kawo dan reps an kawo dan majalisa ƴaƴansu su suke shiga makarantun ku ta yanda kuɗi makarantun ku sun fi makarantun gwamnati tsada. to shi Maulana Shaidaru Usman Bauchi makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. makarantun Maulana Shaidaru Usman Bauchi sun fara akan makarantun gwamnati. ba makarantu da aka same su ga sunan yayan talaka sai sa zaka gan an tashi kaman do aka zaka ga mutane sun zo. to dan Allah akar maka Allah muna ba da shawara ku dinga magana akan abin da kuka sani. abin da baku sani ba ku ja ku yi shiru kuma dan Allah a dan rage kiyayya. waɗansu abubuwan mun fahimta kiyayya ce take sa ku kuke fassara mu da yanda kuka ga dama ake ta'ala ya ganar da mu da ku gaba daya albarka annabi. Allah ya mana ludufi Allah ya haɗa kan musulmai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daidaita al'amuran mu musamman halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana sauki wannan hali da ke ciki na arewacin Najeriya kashe-kashe kidnapping waɗannan abubuwa banditiri din nan Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ya kawo mana sauki. Allah ya gyara mana shugabannin mu ya saisaita zuciyarsu ya ba su daman yi mana adalci mu kuma Allah ya ba mu daman yi musu biyayya matakar suna kan daidai albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Allah ya gyara mana niyoyin mu. Allah ya ba mu ikhlasi domin ikhlasi shay'un ne sa'abul manal. ikhlasi abu ne mai wuyan ba a da'awansa to muna roƙon Allah ya ba mu. Allah ya sa mu gane albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kasira. wannan gajeren nasiha ne Allah ya sa ta yi amfani. assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.